لا تأخذوا سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم من شجاع سيدة آيات القرآن الكريم. Tace shugaban ayoyi na alqur'ani gaba daya duk rikici na duniya da dafa gauniya da rudewa tana cikin abu daya shine jahiltar Allah da sufufunsa alheri da nutsuwa da arzikin duniya da lahira suna cikin sanin Allah subhanahu wata'ala da sufufunsa to duk abin da Allah ya taba wahayi in dai aya ce ba wacce ta yi bayanin Allah sosai kamar ita ayatul kursi kuma ita ce take tabbatar da asalatul aqaidir rabbaniya haka ce aqida rabbaniya ita ce aqida da Allah ya aiko annabawa akai alaihi salatu wassalam to wannan aqida da Allah ya aiko annabi alaihi salatu wassalamu akai an sami sofane ya shiga ciki tsatsa ta shiga ciki rukamu wato bangorai sun shiga ciki gini ya fado kanta ba a iya numfashi aqidar addinin da annabi Isa Musa alaihi salam ya zo da shi a bayansa sun gurbata ta sun ce Uzairu dan Allah ne kaga anan sufar Allah yadda take ba a gane ta ba ko bayan ya gama an zo an gurbata ta nasara sun ce annabi Isa alaihi salam dan Allah ne kuma suka zo suka ce salasa Allah da Allah uba Allah uwa to duk gurbata aqida da annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da ita ne sannan akwai aqidu iri na maguzanci da suka shiga larabawa wanda annabi alaihi salam ya zo ya tarar su ma suna da aqida mana abuduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa to amma ita ayatul kursi ta tankade komai ta goge shi ta tace shi ta fito da komai na ubangiji subhanahu wa ta'ala to amma yau in Allah yadda za mu tofa wani abu amma ba magana za mu yi a kanta gaba ɗaya ba ita wannan sura aya tana ɗauke da ilimai guda tara shi yasa laraba ta kashi-kashi amma kafin da shiga wannan zan yi magana a kan ɗan wani abu da malamai suka faɗa tukun a kan alƙur'ani cewa shi alƙur'ani wanda yake ɗauke da wannan sura sun ce alƙur'anul karimu kanzu Al-Qur'ani taska ce la tantahi na fa'isu abubuwan da suke cike masu tsada ba za su kure ba wadurruhu wajawahiruhu lu'ulu insa da zinaran sa da gwalagwalan sa har abada ba za su kure ba faqad sunnifat abra tarihi tawili alaful kutubi an sannafa an rubuta littattafai a cikin tafiyar tarihin Qur'ani littattafan dubbai fi tafsirihi wa tafsilihi wajen tafsirinsa da kuma masa dalla-dalla wa sharhi mufradatihi
da kuma sharhin kalmominsa ɗaiɗaiku ko bayanin mu'jizatihi da ko bayanin mu'jizarsa. Sai malam ya ce wa ƙafa fi masalikihil ulama'u ha'irina, malamai sun tsaya a kan tafarkun Ƙur'ani a ruɗe, wa fi bahari kalimatihi tahal mufassirun, a cikin kogin kalmominsa kuma masu fassarar Ƙur'ani duk sun ruɗe. Sai kowa ya kama abin da zai kama, sai iya inda ya tsaya. Wa zadat anwaruhu ala marri zamani diya'an wa baha'an wa jalalan, haskensa yau da gobe abin da yake karawa sai haske, sai kyalli, sai kwarjini, sai kuma wato jalala. Sajada li ayatihil uqulu, hankalin da ya isa hankali ya rankwafawa alqur'ani. Wan nufus wal qulub wal ajsad, da zakata da gangar jiki ma in an zo ana kan qur'ani mutum baya san lokacin da zai sujada. Wa khada'at li azmatihi al jababira, jabirai wanda suka ci suka tada kai da sharri sun miƙa wuya ga alqur'ani. Wa sajada bayna yadayhi ahlul lugha wal ilmi wal bayani wal balaga da'iina mustaslimina, masu sanin lugar Larabci da ilimi na bayani da na balaga sun yi sujada kuma sun miƙa wuya ga alqur'ani cewa ya fi ƙarfin kowa. Fi kulli kalimatin khushu, a dukkan kalmar alqur'ani akwai saduda. Wa fi kulli ayatihi haiba, a cikin dukkan ayar alqur'ani akwai kwarjini. Wa fi kulli suratin ilmun, a cikin kowace sura kuma akwai ilimi. Wa qudratul hakimil khabiri, da ƙudurar mai hikima mai yawan ilimi. Wa huwa alkitabul mu'jizu, shine littafin da yake mai gajiyarwa. Allazi la yashba'u minhu al-ulama, wanda malami ba su koshi da shi. Wala yamalluhu al-atqiya, masu tsoron Allah kuma ba sa wato gundurwa da shi. Wala yafuzu bi sharafihi illa su'ada, ba wanda yake samun arziki ya ɗaukaka da ɗaukaka alqur'ani sai masu arziki. Man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah, wanda ya bar Qur'ani saboda tsaurin kai Allah ya kare kashin bayansa. Wa man ibtagal huda fi ghairihi adallahu Allah, wanda ya nemi shiriya ba da Qur'ani ba to Allah ya batar da shi. To anan kafin da wuce, ina son ƙara jin hankali amma na malamai cewa su guji yawan magana akan kayyade iyali cewa shi ne magani da rashin tarbiyya, magani na wahalhalun da ake ciki. In ana neman maganin rashin tarbiyya da wahalhalu Qur'ani za a koma abinda ya tsara shi, za a ba abinda mutanen yamma suka ce ayi ba. Duk wanda ibar Qur'ani ya kama wata hanya da shawarar wani, to Allah zai baddi shi. To ayatul kursi, ita ayatul kursi ihda azami durarihi, ita ce daya mafi girman gwalagwalan Qur'ani. Wajawahirihin nafisa, da jauharinsa mai tsada. Allati qala anha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annaha sayyidatu ayil qur'anil karim, wanda manzo Allah mai tsada da manzo Allah ya ce ita ce shugaban ayoyin alqur'ani. Haziyat bi timami jami'il muslimin, ta rabota da himmantuwar dukkanin musulmi a duniya. Fahafiza hasagiru kama hafiza halkabiru, yaro ya haddace ta kama yadda babba ya haddace. Allah ma tajidu musliman la yahfazuha, karanci zaka samu musulman da bai haddace ta ba. Wayuraddiduha, kuma yana kara maimaita ta yau da gobe. Wa qalla ma tadkhulu baitan musliman la tajidu fihi ayatul kursi tatarabba'u fi suduri wal qulubi, karanci zaka shiga gidan musulmi baka samu ayatul kursi ba tana cikin zakatun mutanen gidan. Sannan an karbo daga Ubay dan Ka'ab, annabi ya tsaya da wancin Allah sa'alahu ayatin fi kitabillahi azamu, wace aya ce a cikin littafin Allah ta fi girma? Qala Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzansa su suka sani. Farad dada ha miraran, ya maimaita ta a maimaita sun makala. Sannan ya ce ayatul kursi, ayatul kursi ce qala li hanakal ilmu abal munzir, inda ya maka madalla da samun ilimi abal munzir, sai da ya bugi kirjinsa haka buga masa hannu anan
ya buga masa tambari cewa mai ilimi ne shi. Wallazi nafsi biyadihi innal halisana wa shafataini tuqaddisul malika inda saqil arsh, da rantsi da wanda kudura raina yake hannunsa kuke kudurarsa. Itaatul kursi tana da harshe da dumbarin baki guda biyu, tana ta tsarkake Allah a makyangimin al'arshi. Sannan ya inganta annaha tujiru mina shayadin, tana kariya daga shaidanu. Sannan a cikin musnad daga Anas an ce inda harubul qur'an, ita ce rubiyan alqur'ani. Sannan a cikin shi almusnad din da kuma sunan yace annafiya ismullahi alazam, a cikin ta akwai ismullahi alazam. Sannan falalatta wajen karantawa a gurbin sallah a fili take, duk wanda yake karanta ayatul kursi in ya idar da sallah ba abinda zai shiga shi hana shi shiga aljanna, sai dai in bai mutu da imani ba. Ba wai sai dai mutuwa ba, sai dai mutuwa amma fa da imani. Dan haka ake son mu guji aikata laifuffukan da za su jawo sai mutun ya zo fita daga duniya Allah ya masa salbu, ya karba imanin ya mutu. To in ya wannan, to ba zai samu abinda ake so ba. Sai mun kiyaye, Allah ya kiyaye mu. To saboda haka ita wannan aya min asrarillahi wa wahidatu min qudratihi wa ilmihi allazi laysa lahu bidayatun wa nihaya, da cikin asrarin Allah da kuma wato kadaitaka kudurarsa da kadaitaka ilminsa wanda ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Wannan shine an shimfidar da zanyi, kuma an ce duk wanda ya karanta ta kafin ya fita daga gida, in Allah da ya sa koma gidansa lafiya, magani ce. Sannan kuma lokacin da Abu Huraira aka bashi kulawa da abincin zakar fidda kai, tsoho ya zo ya diba aka kama shi, sai zai kai shi gurin Annabi alaihi salam, sai ya ce ai masa afuwa ga tsufa ga iyali, sai ya kyale shi sai ba zan dawo ba. Da asuba Annabi alaihi salam ya ce Abu Huraira, ya kuka yi da wanda ka kama? Sai ya ce ya ce ba zai dawo ba. Sai ya ce masa zai dawo. Sai aka sake kama shi, ya ce kai ka ce ba za ka dawo? Ya ce ne maka alkawari ba zan dawo ba, ka kyale ni, iyali ne da ni. Sai ya sake barinsa. Aka zo asuba Annabi alaihi salam ya ce ya kuka yi da ribataccen ka? Sai ya ce ya ce ba zai dawo. Ya ce masa zai dawo. Da aka zo wani daren sai sake dawowa, aka kama shi. Sai ce ba zan dawo ba, amma zan gaya maka abin da zai maka amfani. So da sabon Annabi alaihi salam suna son alkhairi, sai ce to meye? Sai ce masa in ka zo kwanciya bacci ka karanta ayatul kursi daga farkon ta har ƙarshe, zai zama kiwon Ubangiji zai kasance tare da kai, ko za ta zame maka hirzi da katanga da bangon dutse daga Iblis. Da aka zo da asuba Annabi alaihi salam tambaye Abu Huraira radiyallahu anhu, sai gaya masa haka, sai ce sadaqaka biha wa huwa kazubun, ya faɗa maka gaskiya abin da ya faɗa, haka ayatul kursi take. Amma shi sarkin makaryata ne, anan ya san cewa Iblis ne ya shaida kansa ya dinga yin wannan. Amma ayatul kursi abin da ya faɗan haka take. To dan haka ita ayatul kursi nace tana da ilmai guda taktara. To kawai abinda zan yi yau iya gabobin zan fidda, sai an komo kuma nan gaba sai a zo a bita a hankali. Farko yace Allahu la ilaha illa huwa, wannan ilimi ne mai zaman kansa. Alhayy ba to asine Allah ba ne sarkin abun bauta gaskiya sai shi. To wannan matsayi wata shine farkon abu, tushen komai yana kan wannan. Duk abin da za a gina akan wannan za a gina, ko menene shi akan wannan Allah ya shirya alkiyama, akan wannan Allah ya wuce aljanna, akan wannan Allah ya haramta haram ya halatta halak, akan wannan Allah ya shirya sakamako na azaba da sakamako na alheri, akan sa Ubangiji ya shar'anta shar'o'i, akanta Allah ya aiko annabi alayhi salam, akanta Allah ya saukar da littattafai, akanta Ubangiji ya shar'anta jihadi.
ita ce mai wannan wanda da ya jewa Allah ba ita to yayi asara da ba zai ƙara arziki ba Allah ya shehu to sai na biyu shine al-hayyul qayyum wanda yake rayaye rayuwa ta zati ba wacce aka bata aro ba wanda da ba ita aka sa mata duk abin da ka sani daga baya aka sa masa rayuwa shi ka dai ne mai wato rayuwa zatiya wanda ba shi gasa tai ba sannan al-qayyum shine wanda yake tsaikon komai duk abin da ka sani Allah ne tsaikon sa shine yake rike da shi masana sun ce akwai wato halittu runguza runguza mangaza mangaza tankasa tankasa wanda kasa ba a bakin komai take ba wallahi asan nan da muke ciki kaf bata kai ayat kura guda ɗaya ba akan ala wannan kasar da muke ciki kura in ta tashi ai baka iya ganin kwayar to in za a ta za iya taco kwayar bata wuce haka ba a cikin abin da ya halitta san masana suka ce da ba musulunci suka yi ba ma sun ce sun san akwai wani karfi da yake rike da ala da zai bashi kifta ido sai an nemi alam din gaba da ya rasa to shine qayyum sannan la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun shi ma nan gabace ilimi na uku kenan gangade baya kama shi balle bacci sannan lahu ma fi samawati ma fi al-ardi shine ilimi na hudu abinda yake sama da ƙasa da mulkan wa khalqan wa abidan nasani sannan manzal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznihi shine ilimi na biyar wane ne yake iya ceto a gurin sa ba tare da izinin sa ba sai da izinin sa to da ka Allahu Allah ar-rabbu rabbu wal abdu abdu ko mun isaka a gurin sa baka isaka sashi abinda ba shi yake so ba sai dai ka roke shi in ya so yi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum nan ma gabace shine na shida ya san abinda yake gaba gare su shine kafin a halicci kowa ya sani ya san dalilin halittarsa da komai wa ma khalfahum da ko bayan an zo duniya da kuma an tashi kiyama to wannan shi ma ilimi ne sannan wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a ba sa kewayewa da wani abu daga iliminsa sai abinda iso ya buda aka gani shi ma ilimi shine na bakwai wasi kursiyyuhu samawati wal arda kursiyin sa yayi lwaci samai da kasai shine ilimi na takwas sannan wala yauduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim kiwon su da kiyaye samai da kasai da duk abin da yake cikin sa da alam baya nawa ya sa gurin Allah ba aiki bane wa huwal aliyyu shine madaukake da kaskanci ba zai taba riskarsa ba al-azimu shine mai girma wanda daman can bai taba samun kaskancin ba to wanda ita ce ayatul kursi wannan ilmai guda tara su nake so in Allah ya yarda in an dawo za mu dauke su daki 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 sai ai ta magana kan dawo wannan sai an ajiye sannan a dawo wannan ajiye a dawo wannan ajiye a dawo wannan ajiye to wannan abinda nake son zan gabatar mana kenan mata fassara wato ta sasawaki saboda haka abinda muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haskaka mana Allah ta rufa mana albarkar wannan aya muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sirrin da yake cikin wannan aya wa ayatil bahira wa sultanihil mubin wa asma'ihil izam na roƙon sai shari'ar umman musulmi baki daya yara da manya maza da mata masu mulki da talakawa masu abun hannu da marasa shi to Allah ya shirye mu baki daya Allah da da musulmi kan hanya muje muna ƙara kamun kafa da wannan ayar dukkan bala'in da yake cikin ƙasar nan Allah kai isti'salin sa ka tumbuke shi tumbuke wanda ba zai sake tohowa ba Allah kai yake madin sa kai buce shi wanda ake buce wuta Allah mun roke ka da wannan aya duk bala'in da yake cikin ƙasar nan Allah ka buce shi kai isti'salin sa Allah mun yi kamun kafa
da wannan aya da abin da yake cikin kasan nan na musifa Allah kai shi isti'salin sa Allah ka bice shi dukkanin alheri Allah mana roƙonka ka da al'umma da shi ubangiji ga wata matsala da aka sake kunno kanta a duniya kamar yadda aka je ho corona kuma an ce yanzu akwai ƙyan dabbiri ita ma an ce wai har kasashe 75 sun kamu ubangiji kakka jarrabe mu da aka yanda aka jarrabe mu da corona to da ita wannan ƙyan dabbirin da coronar da tarkacenta da duk wani mataki da aka ɗauka na takura mutane a kanta ubangiji mun yi kamun ƙafa da wannan su aya da ba ka taɓa saukar da aya irinta ba Allah ka cire su ga baki ɗaya wanda duk yake da hannu a ciki Allah ka tumbuke shi wanda duk yake da hannu a ciki Allah ka tumbuke shi wanda duk yake da hannu a ciki Allah ka tumbuke shi Allah ka yi mana magani Allah ka zauna da mu lafiya abin da zai jawo a sake rufe masallacin Ka'aba Allah ka janye shi Allah ka yi mana magani Allah ka yi mana magani Allah ka yi mana magani ubangiji muna roƙonka akwai rashin lafiya tare da mu wanda ba ta da iyaka ta jiki da ta zuci akwai matsaloli tare da mu na yaya da matsalolin da halaye iri-iri akwai matsaloli na gidan aure akwai matsaloli na yin auratayyar akwai matsaloli na sa al'umar a gaba da sai an datse yawanta an hana ta ci gaba ubangiji da wanda muka faɗa da wanda ba mu faɗa ba Allah kai ne ka sani ubangiji mun yi kamun ƙafa da wannan ayar mun roƙe ka kar ka bari mu tashi daga gurin nan sai duk abin da muka roƙe ka akai Allah sai ka amsa mana kowaye ya saka mu a gaba dan ya rage mu Allah mun haɗa ka da shi Allah mun haɗa ka da shi Allah mun haɗa ka da shi duk wanda yake so ya ga wallan al'umar annabi alayhi salamu Allah mun kawo kukanmu Allah kai mana maganin sa Allah ka haɗa kan al'umar musulmi Allah ka sa mu zo masu hankali Allah ka sa mu san kanmu Allah ya sa mu zo mun san kanmu Allah ka sa mu san kanmu wallahi muna roƙonka dukkan fitinun ƙarshen zamani Allah kai mana magani ka wazira mu magani Allah ka bar mu naka muna roƙonka Allah subhanahu wataala da sirrin wannan aya Allah ka maida mu bayin Allah nagari Allah ka maida mu bayin Allah nagari Allah ka maida mu bayin Allah nagari muna roƙonka Allah kalamun ce mana cikawa da imani Allah ka rubuta mana tsari daga azabar kabari da fitinarsa na neman tsari a gurinka daga ahwali yawmul qiyamati wa rawati muna neman tsari a gurinka daga su'ul hisabi muna neman tsari a gurinka daga zallatul qadami ala sirati muna neman tsari a gurinka daga ardamin haudul mustafa sallallahu alaihi wasallam muna neman tsari a gurinka daga azabun nari wa su'ul masiri Allah kalamun ce mana shiga aljanna iban farko ayarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kalamun ce mana shiga aljanna iban farko ayarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam roƙonka kalamun ce mana shiga aljanna diban farko ayarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim sallallahu alaihi wasallam to na ga anan saboda larura ta yanayin da ake ciki komai takaita shi zamu dinga yi har dawo'i da komai a takaice zamu dinga yi domin munafar da ta sa ake son ai karatun a gama a tashi ko ya je gidansa lafiya ita muke so ba za mu dinga tsawaita abu wanda za su dinga kaiwa gida a guje da abin nan dan ka aje ai ta guzu ko ya shiga gida a guje da sauransu to kar ai wannan mu dinga takaita abubuwa mu daidaita su da lokaci ya dan ja sai ga mutane ba za a zuwa gida a kan lokaci ba sai ai wannan ko ita wannan doka da aka yi Allah ya sa ta zama alheri ga al'umman mu gaba daya dan asalinta an yi ta ne dan kare rawuka da dukiya da mutunci to Allah ya tabbatar da alheri dukkan wani kunji ma da suka rage Allah ya yi mana maganin sa wanda duk mun hada shi ne a cikin addu'a Allah ya amsa mana rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalam
To ba mai tambaya ko guda da su ba mai tambaya ko guda a ai ba ai tsawai ta ce ba za a yi bane in akwai tambaya sai a yi ko ba eh na na Thank you.